نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار باين هكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدساكي سادوا وانا مسلاتي متارن البركة مسلاتي مغلقة أنا cikin garin Bauchi a jihar Bauchi a wannan yammaci na Laraba jajiberan rufe karatu yau muna 26 ga watan Ramadan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1443 wanda kuma yake daidai da 27 ga watan 4 miladiya ta 2022 a wannan majalisi da muke tafsirin alkur'ani mai girma da muna cikin tafsirin suratul hajji inda muke cikin tafsirin aya ta 29 kuma muna marabtar yan uwanmu da suka zo daga Kano domin halartar wannan majalisi da kuma halartar rufe karatu da za a yi gobe insha Allah a karkashin jagorancin Alhaji Bello Talha shugaban kwamitin sautul haq da sauran 'yan tawagarsa da suke tare da shi da muna musu maraba da zuwa muna kuma addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan zumunci a cikin mizanin ayyukansu na kwarai yadda muka zo lafiya Allah mai da mu gaba ɗaya da su gida lafiya ubangiji subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور Allah subhanahu wata'ala yace thumma liyaqdu tafathahum sannan su cika aikin su na haji wal yufu nuzurahum su kuma cika bakacen su ko alkawarin su na bakance wal yatawafu bil baitil atiq su kuma yi dawafi ga wannan daki da dadde mun yi magana akan gabar farko da ta biyu ta wannan ayar thumma liyaqdu tafathahum Allah ce su cika aikin hajjin su kace wannan ya kunshi dukkan wani abu wanda ya shafi aikin haji ubangiji subhanahu wataala ya umarci alhazai da su cika shi aikin hajjin su tun daga jifa da abin da ya shafi yanka da abin da ya shafi dawafi Allah subhanahu wataala ya ce wal yatawafu bil baitil atiq sannan kuma su yi dawafi ga wannan dakin da dadde ko yantacce al-imam ibn jarir at-tabari yana cewa abinda ake nufi da dawafi anan wanda Allah subhanahu wataala ya umarci mahajjaci da yayi shine tawaful ifada dawafin haji wanda rukuni ne daga cikin rukunan aikin haji bayan an sauko daga arfa akwai dawafi shine na karshe da za a yi ko dai mutum yayi shi a ranar 10 ga wata yawman nahri ranar 10 ga watan zulhijja ko kuma yayi bayan wato rana ta 11 ko 12 ko 13
wannan ibn jarir al-tabari yace babu sabani tsakanin malamai akan cewa wannan dawafin ake nufi da wal yatawafu bil bait al-atiq su yi dawafi ga wannan daki wanda yake da dadde saboda haka duk sanda alhazai suka dawo daga suka sauko daga arfa kashe gari za su yi jifa idan suka yi jifa wasu malamai suka ce daga wannan jifa shikenan sun samu tahalluli na farko wato mutum ya fita daga ihramin sa fita ta farko wasu malamai kuma suka ce sai yayi abu biyu bayan jifa din kuma sai yayi aski ko yayi yanka ko yayi dawafi to amma dai idan mutum yayi jifa din to kusan akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kun yi jifa to kun fita kun yi tahalluli wa kun fita daga ihramin ku fita ta farko. Ibn Juzai ya hikaito cewa malaman tafsiri sun yi ijma'i akan fassara wannan dawafi da cewa ana nufin dawaful ifada dawafin haji shi ake nufi da waliyat tawafu sai dai Abu Muhammad ibn Atiyya mai littafin al-Muharrar al-Wajiz a tafsirin sa ya kawo maganar cewa tana yiwa ya zanto wannan dawafin da ake ishara zuwa gare shi shine dawaful wada shine dawafin bankwana domin shine ƙarshen dawafin da mahajjaci yake yi bayan ya gama aikin hajji shi kafin ya bar gari yayi bankwana da dawafi ga ɗakin Ka'aba ya kawo abinda at-Tabari ya kawo a cikin tafsirin sa daga Amr ibn Abi Salama yace ya tambayi Zuhair ibn Muhammad at-Taymi Zuhair ibn Muhammad at-Tamimi ya tambaye shi game da fadar Allah subhanahu wata'ala wa yatawafu bil bait al-atiq wanda dawafi ake nufi anan sai yace huwa tawaful wada yace shine dawafin bankwana saboda haka anan dai ubangiji subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga wannan dawafi wanda shine dawafin karshe da mahajjaci yake yi sawawan tawaful ifada wanda shine yawancin malamai suke fada shi ake nufi anan ko kuma dawafin bankwana wanda shi ma dawafi ne Allah ya ce mutum yayi dawafin nan bil baitil atiq ga dakin da yake da dadde al atiq kalmar al atiq akwai maganganu uku ta malamai wajen tafsir al atiq me yake nufi da wannan al atiq al allamatu shanqiti a tafsirin sa adwaul bayan ya dunkule waɗannan maganganu guda uku ya ambace su magana ta farko yace al atiq ana nufin da dadde al qadim domin shine daki mafi dadewa da aka fara a assasa shi a bayan kasa domin bautar Allah shi dakin Kaaba shine daki na farko da aka fara assasa shi a bayan kasa domin bautar Allah kamar yadda mun yi wannan magana a baya magana ta biyu al-atiq ana nufin dakin da Allah subhanahu wataala ya yanta shi daga azzalimai wato ya zanto ba a taba wani lokaci da aka samu azzalimai sun kwace wannan ɗakin ba sun hana bautar Allah a cikinsa sauraka a duk tsawon tarihi wannan ɗakin yana nan a matsayin ɗakin da ake zuwa bautawa Allah akan samu wani lokaci wasu su je su yi zalunci a gurin amma wannan ba shi yake nuna sun kwace shi ba ba a taɓa samun wani lokaci da wani azzalimi ya taɓa cin garin Makka da yaƙi ya ce kuma ya hana zuwa bautar Allah saboda ya riga ya mamaye garin ba sauraka Allah ya yanta shi daga wato damƙa ta azzalimai to shi yasa aka kira shi al-atiq wato yantaccen daki wasu kuma suka ce al-atiq ana nufin al-karim to ana nufin mai daraja daki ne mai daraja wanda dukkan wasu mu'minai masoya Allah suke daraja shi a duniya to al-allamatu shanqiti bayan ya kawo waɗannan tafsirai guda uku na farko da ɗanɗan ɗaki na biyu kuma ana nufin ɗaki yantacce na uku kuma ana nufin ɗaki mai daraja sai yake cewa to fassarar farko ta cewa da ɗanɗan ɗaki yake cewa ita wannan ita ce fassarar da wani abu na alkur'ani ya ƙara tabbatar da ita ce ayar da take cikin suratu ali imran da Allah yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi bakkah farkon ɗakin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa mutane shine wannan da yake makka da ce to kaga wannan ayar ta nuna cewa al-atiq ana nufin da dadde domin shine yafi kowane ɗakin Allah dadewa a bayan ƙasa
ya fi kowane masallaci ko gurin da aka tanada don bautar Allah daɗewa a bayan ƙasa. Ya ce to duk da cewa sauran ma'anonin ma duka masu kyau ne, in ka ce al'atik ana nufin ‘yantacce, ma'ana ce mai kyau, domin ɗaki ne da Allah ya ‘yanta shi tun kafuwarsa har zuwa yanzu, ba a taɓa samun wani lokaci da wasu azzalimai za su ƙwace shi su hana mutane hajji ba. Ce to haka nan in ka ce mai karamce wato mai daraja, shi ma wannan ma'ana ce mai kyau, saboda dukkan wani mumini masoyin Allah a duniya yana jaracce wannan ɗaki. To amma ya ce tafsirin da yake samun goyon baya ko ya samu goyon baya daga wata aya ta alƙur'ani babu shakka shine abin gabatarwa. To wannan zaɓin shine zaɓin da Shanqiti wajen tafsirin al-Atiq, cewa ana nufin da daddan ɗaki, kuma wasu daga malaman tafsiri gabaninsa sun yi wannan zaɓi, kamar Ibn Jarir al-Tabari, kamar al-Wahidi da al-Qurtubi, duk sun zaɓi cewa al-Atiq ana nufin da dadde. Za mu samu daga cikin wasu malamai na tafsiri sun haɗa ma'anoni guda biyu, kamar al-Biqai ya haɗa ma'anar al-Atiq, ma'ana ta farko da kuma ma'ana ta biyu. Yake cewa al-Atiq isharatan ila istihqaqihi lit-ta'zim bil qidami wal 'itq min kulli su. Yace da Allah yace al-Atiq yana nuni zuwa ga cewa wannan daki ya cancanci a bauta masa, ya cancanci a girmama shi. Wannan daki ya cancanci a girmama shi, yace saboda ya hada dadewa a bayan ƙasa da kuma yancin da ya samu daga dukkan wani mummunan nufi. Hakanan zamu samu Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di shi ma ya hada waɗannan ma'anonin guda biyu ne. Yace al-Atiq al-Qadim, al-Atiq ana nufin da dadde, kuma yace shine afdalul masajid ala al-itlaq, shine masallacin da yafi kowanne dadewa, sannan kuma al-mu'taq min tasallutul jababirati alayh, kuma aka yanta shi daga wato mamayewar azzaliman sarakuna ko masu mulki. Kaga ya hada duka ma'anonin a ƙarƙashin ma'anar al-Atiq. To wannan umarni ne da Ubangiji subhanahu wataala ya umarni da ayi dawafi a zagaye shi wannan ɗakin. Wannan umarni ne na gaba ɗaya, amma musamman ma wannan dawafi da ake magana a kansa shine dawaful hajji, wato saboda falalarsa, saboda darajarsa, kuma kasancewarsa shine makasudi. Ɗakin Ka'aba shine makasudi na zuwa aikin hajji ko kuma zuwa aikin umara. Sauran ayyukan duka wasila ce, duka a matsayin wasila suke ga wannan makasudi wanda yake shine babba, kewaye ɗakin Allah da bauta masa. Kuma wala Allah subhanahu wata'ala, duk da Ubangiji subhanahu wata'ala a baya yayi umarni da a cika aikin hajji, cewa thumma liyaqdu tafathahum, wannan duka aikin hajji ya shiga, har dawafin ma ya shiga. Amma kuma sai aka sake ambatar dawafi, aka ce wal yatawafu bil baitil atiq, dan a nuna maka muhimmancin dawafin shi karan kansa, bayan kasancewarsa ɗaya ne daga cikin ayyukan hajji, kuma yana da wani muhimmanci nashi na musamman. Kuma kasancewar shi dawafi wata ibada ce da aka shar'anta ta mai cin gashin kanta, ba wai sai dole ga wanda yake ya zo umara ba ko wanda yake yana aikin hajji. Kowane ne yake garin Makka yana iya shiga yayin dawafi, saboda haka shi dawafi ibada ce mai cin gashin kanta, ba kamar sauran ayyukan aikin hajji ba. Kaga sa'ayi ba a yin shi sai tare da dawafi, ba a yin sa'ayi kawai mutum ya ce yana sa'ayin nafila. Akwai jahilan da suke yi, amma saboda jahilci ne suke wahal da kansu. Dawafi shi ake nafilarsa, ana yin nafilar dawafi, wato kana iya yin dawafi ba tare da kana mai umara ba. Amma shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wannan baya kasancewa sai tare da dawafi ko dawafin umara ko kuma dawafin haji, amma ba a yin sa shi kadai a matsayin ibada mai cin gashin kanta. Shi yasa da wasu suke tambaya, su malamai suke ka tambayar cewa meye yafi falala na filfilu a cikin garin, wato a cikin masallaci na mai alfarma na Makka ko kuma dawafi, wanne ne yafi falala? To shine Ibn Taymiyyah, wasu su ce nafilfilu su suka fi falala saboda falalar da suke cikin nafila, wasu suka ce dawafi. To shine Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa ga wanda yake mazaunin Makka ne,
to shi nafilar za ta fi masa. Amma ga wanda yake ufuqi ne zuwa yayi daga waje ba dan garin bane, to shi dawafin ya fi masa, saboda shi in ya tafi babu inda zai iya yin wannan ibadar sai anan. Amma ita nafila a ko ina ma zaka iya yin ta, a kowace ƙasa kake, a kowane gari kake, a kowane mahalli kake kaso yin nafila zaka yi, illa iyaka dai watakila a ce ta can tafila da, amma dai ibadar, jinsin ibadar kana iya yin ta a ko ina. Sabanin shi dawafi in ba ka je nan ba, babu inda zaka yi dawafi kuma ya zanto ka bautawa Allah, sai dai dawafi na shirka, wannan kuma ana samun shi a wurin gurare ana yin sa, to amma ba wannan dawafin ake magana ba. Saboda haka yace ga waɗanda suke garin Makka, su tunda suna tare da ɗakin a koyaushe, kaga duk sanda suka so dawafi za su zo su yi, to ce to waɗannan su yawaita nafilfilu. Amma ga wanda yake ufuqi ne zuwa yayi daga waje ba dan garin bane, to wannan ya ribaci zaman sa a can wajen yawaita dawafi. Saboda haka kaga shi dawafi ibada ce mai cin gashin kanta, ba wai dole sai tana karkashin umara ko hajji ba. To wannan shine yana daga cikin hikimar da ta sa aka ware shi da ambato bayan an ce thumma liyaqdu tafathahum, duk da cewa ya shiga karkashin qada'ut tafath. Idan muka dauki tafassarar wasu daga cikin magabata cewa ana nufin duka aikin haji ya shiga karkashin wannan, to aka ware shi saboda yana iya zama ibada ce mai cin gashin kanta. Ibn Ashur alaihi rahmatullah a tafsirinsa at-Tahrir wa at-Tanwir yake cewa Allah subhanahu wataala ya rufe maganar da yake yi da Annabi Ibrahim alayhi salam da umarni da yin dawafi ga wannan daki. Tunda idan ba a manta ba, duka siyakin ayoyin da muke karantawa magana ce da Allah yake wa Annabi Ibrahim alayhi salam, tun daga fadar Allah wa idh bawwa'na li Ibrahim makana al-bayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifin wal-qa'imin war-ruk'a'is sujud. Tun daga wannan lokacin maganar ce ta Annabi Ibrahim, Allah da yake wa Annabi Ibrahim ake ci gaba da ita. Duk wani abu da kaga ya shigo, maganar ce take ci gaba da gudana. To saboda haka anan maganar ta zo ƙarshe, Allah subhanahu wataala ya cika shi maganar sa da umarni da ayi dawafi. Wannan dan ya nuna maka cewa ƙarshen aikin da suke yi kenan yayin da suka je aikin haji, shine abinda ake kira a musulunci tawaful ifada. Tawaful ifada shine gangarowa ko kwararowa daga Arfa, kwana a Muzdalifa a zo Mina. To anan bayan wannan ake yin wannan dawafi, shi yasa ake kiran shi tawaful ifada. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa zalika, ka karanta? ina karanta. Zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbih. Zalika, to wannan shine abubuwan da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi. Wa man yu'azzim hurumatillahi, wanda ya girmama abubuwan da Allah ya haramta ko kuma abubuwa masu alfarma na Allah, fa huwa khairul lahu 'inda rabbih, to wannan shi yafi masa alkhairi a wajen ubangijinsa. Wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla alaykum, an halatta muku cin dabbobin ni'ima illa ma yutla alaykum, sai wanda ake karanta muku haramcinsa. Fajtanibur rijsa min al-awthan, to dan haka ku nisanci kazanta ta gumaka. Wajtanibu qawlaz zur, ku nisanci maganar ƙarya. Anan ubangiji subhanahu wataala yace zalika, wannan ishara ce zuwa ga dukkan abinda Allah subhanahu wataala ya umarni da shi a baya na maganar cika aikin haji da yace thumma liyaqdu tafathahum, da kuma maganar cika bakanci alkawari, wal yufu nuzurahum, da kuma umarni da dawafi, wal yatawafu bil baitil atiq. To waɗannan zalika, wannan abin da ake yi umarni da shi na cika shi aikin haji, na cika alkawari na bakance idan mutum yayi, da kuma wato dawafi ga daki mai alfarma, wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya wajabta muku ya ku mutane idan kun je haji. Don haka ku girmama wannan abin da Allah subhanahu wataala ya wajabta muku, ya umarce ku da shi, ku girmama shi. Wa man yu'azzim hurumatillahi, wanda duk ya girmama abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta, abubuwan da ubangiji subhanahu wataala yayi umarni da a nisance su, domin girmama iyakokin Allah subhanahu wataala, yayi kokarin guje musu, bai auka cikin su ba, ko kuma bai halatta wa kanshi aikata su ba. Allah ce fa huwa khairul lahu 'inda rabbih, to wannan shine alkhairi gare shi a wajen ubangijinsa.
ma'ana ga addininsa da kuma rayuwarsa ta duniya da ta lahira. A nan za mu ga khairun an kawo shi na kira don ya kunshi dukkan wani alkhairi da kake tunani. Girmama abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya doka a kansu su ne hurumatullahi, abubuwan da Allah ya doka a kansu ya hana ko ya yi umarni, girmama su, wannan shi ne alherin da za ka samu da babu kamarsa a duniya. Kuma dukkan wani alkhairi ya shiga ƙarƙashin wannan kalma ta fahuwa khairun lahu inda rabbih. Wannan shi ne mafi alkhairi a gare shi a wajen ubangijinsa a addininsa da rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Ma'ana ubangiji subhanahu wata'ala zai masa gwaggwaban sakamako mai yawan gaske, zai ba su lada mai yawa a duniya da lahira, wanda babu wanda zai iya kaddara misalta wannan lada da ubangiji zai ba shi sai shi. Hurumatullahi, wasu daga cikin malamai sun fassara hurumatullahi da cewa duka aikin hajji gaba daya da aikin umara duka, kamar Abu Ishaq az-Zajjaj a cikin littafin Ma'anil Qur'an wa Irabuhu ya kawo maganar cewa hurumatullahi ana nufin alhajju wal umratu wa sa'irul manasik, ana nufin hajji da umara da duka sauran ayyukan hajji da ayyukan umara. Wa kullu ma faradallahu, dukkan abinda Allah ya faranta, fa huwa min hurumatillah, to wannan yana daga cikin hurumatullah, yana da cikin abubuwa masu alfarma na ubangiji, abubuwan dokoki na ubangiji, wanda ubangiji subhanahu wataala ya yi umarni da tsayawa akan kiyaye su ko kuma ya yi hani da cewa a guje su. Don haka kada a yi sakaci wajen tsayawa akan wannan umarni da kuma gujewa abinda Allah subhanahu wataala ya yi umarni a gujewa. Hakanan shi ma Abu Muhammad ibn Atiyya a tafsirinsa haka shi ma ya fassara hurumatullahi, yace al-hurumatu al-maqsudatu hahuna af'alul hajj. Yace abinda ake nufi da hurumatullahi, abubuwan masu alfarma, yace ayyukan hajji ake nufi. Aikin hajjin da Allah subhanahu wataala ya ishara a kansa a baya, thumma liyaqdu tafathahum, suka ce aikin hajjinsu, to mutane su kiyaye waɗannan dokoki na ubangiji. Don haka yake cewa hakanan duka guraren da aka yi umarni a yi ibadar a gurin su ma sun shiga ƙarƙashin hurmatullahi. Don haka dukkan wani guri da Allah subhanahu wataala ya umarni a je a yi bautar Allah a cikinsa yayin da ake aikin umara ko aikin hajji, tun daga garin Makka da fita a je Mina, a je Arafa, a dawo Muzdalifa, a zo gurin jifa da duk wuraren da ake al-Mash'aril Haram da duk wuraren da ake tsayawa a bauta wa Allah, duk waɗannan yake cewa sun shiga ƙarƙashin wannan kalma ta hurumatullahi, wato abubuwa masu alfarma, abubuwa waɗanda suke dokoki ne na ubangiji. Hakanan Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di shi ma a tafsirinsa haka ya fassara hurumatullahi, yake cewa hurumatullahi kullu ma lahu hurma, duk wani abin da yake da daraja, wa umira bi ihtiramihi, aka umarce ka da ka girmama wannan abu, bi ibadatin aw ghayriha, ka girmama shi ta hanyar yin ibada a gurin ko kuma wani abin ibada, wato wanda duka ya shiga karkashin hurmatullahi. Yace kal manasiki kulliha, kamar duka ayyukan haji suna karkashin kalmar hurmatullahi. Hakanan al-haram shi kansa, hurumin Makka duka yana karkashin hurmatullahi. Hakanan al-ihram, ihramin niyyar da zaka kulla, in aka ce al-ihram ba ana nufin shiga fararen kaya ba, wasu sun kada ce al-ihram shine ka sanya fararen tufafi, ba wani ake nufi al-ihram ba. Aka ce al-ihram shine shiga niyyar aikin umara ko aikin haji, shine ihrami, alamarsa shine wannan shiga da zaka yi. Amma in ka kula ita mace ma ai a cikin kayanta na hijabinta a ciki take ihrami, amma za a ce ta yi ihrami duk da cewa ba ta sa wani kaya na musamman ba. Akwai dai kasashen da suke yi wa matansu uniform, mu ma nan a hajji akan yi wa matan uniform, amma asali ita mace shigar da aka yarda da ita ta fita da ita, za ta iya aikin hajji. Kawai abinda aka ce kar ta saka safa, kar ta kuma rufe fuskarta, saboda haka anan ihramin ta yake. Saboda haka shi ihrami shine kullu niyyar aikin umara ko hajji da umara gaba daya, wannan shi ake kira ihrami. To yayin da ka kulla wannan niyyar, akwai abubuwa da yawa da aka haramta maka su, koda kuwa kafin kai wannan niyyar halal ne kai su, kamar aski, cire wani abu na akaifa,
sa turare, kusantar iyali, duka waɗannan abubuwa halal ne gabanin kai ihrami, amma in kai ihrami duka an hana ka da yin farauta na dabba. To kaga girmama waɗannan dokoki duka, ka girmama ihramin da ka shiga, ka guji abubuwan da aka hana ka, irin su jayayya da abubuwan da daman can ma an hana ka yin su, kamar irin su fasikanci, wato saban Allah da sauransu. Sannan ka girmama gurin da ka je ibadar, wuraren da kake ibadar nan shi ma ka girmama shi. Ubangiji subhanahu wataala ya umarci ka girmama shi, girmama Allah ne, kuma yin haka shine alkhairi da zaman lafiyarka, kaga duk wannan yana ƙara tabbatar mana abinda a baya can Ubangiji subhanahu wataala ya kashedi akan sa, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim. Ubangiji ya ja kunne kan cewa kada ka kuskura kai fandala a cikin gari mai alfarma na Makka. To haka nan duka wuraren da aka yi umarni a yi ibada a cikin su, sawa'un yana cikin haram ko yana cikin hilli kamar Arafa, duk yana cikin hurmatullahi, to zaka kiyaye shi. yace kal manasiki kulliha wa kal harami wal ihrami wa kal hadaya, hatta dabbobin da ake yankawa na hadaya su ma a girmama su, kada a yi musu abin da zai zanto akwai wulakantawa a ciki. yace wa kal ibadati allati amara Allahu al ibada bil qiyam bi, haka nan dukkan wata ibada da Allah subhanahu wataala ya umarce ka kai, sallah, azumi, zakka, haji, dukkan wani aiki na ibada da kake yi, to duk yana karkashin hurmatullah. ka girmama wannan aikin ibadar da Allah subhanahu wataala ya saka kai. yace fa ta'zimuha ijlaluha bil qalbi wa mahabbatuha, abinda ake nufi girmama waɗannan abubuwa na bauta shine ka girmama su da zuciyarka, ka ji girman su a zuciyarka, sannan kuma ka so wannan abu, ka so su kuma ka yi su wato kammalallu cikakku, kada ka yi dungushe a cikinsu, kada ka yi nukusani a cikinsu. Yi ƙoƙari ka kawo abin yadda aka umarce ka da shi, kada kuma ka riƙa yi kana nuna kasala da mutuwar jiki da wasa da rashin ɗaukan abin da muhimmanci sosai. Wannan duka yin yana daga cikin girmama waɗannan. To sannan Allah subhanahu wataala ya ambaci irin baiwa da kyautatawa da yayi wa bayinsa, yayin da ya halatta musu cin dabbobin ni'ima, ya halatta musu cin raƙuma da shanu da awakai, wato kananan dabbobi, wato awakai da tumakai, kuma ya shar'anta musu abubuwan da suka shafi aikin hajji duka, wanda da su ne da waɗannan dabbobi da yankansu yake kusantar Ubangiji subhanahu wata'ala a lokacin aikin hajjinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya masa wato ni'ima a cikin waɗannan dabbobi ta fuska biyu, ta fuskar kasancewarsu abincinsa ne, kuma abin da ransa yake so yake marmari, naman da ransa yake so yake marmari aka halatta masa ya ci, sannan kuma aka ainihin shar'anta masa ya yanka su ya kusanci Ubangijinsa. A lokaci ɗaya zai yanka ya kusanci Allah subhanahu wataala, ya ƙara samun kusanci da Allah, kuma sannan baya ga wannan kuma ya samu abin da zai ce ji daɗi. Ni'ima ce biyu wato a lokaci guda a dunkule da Allah subhanahu wataala yawa bayansa. Ubangiji sai musu nuni zuwa ga wannan ni'imar, yake tuna musu ita, yace wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla alaikum. Ya ku mutane, an halatta muku dabbobin ni'ima, an halatta muku raƙuma da shanu da ƙananan dabbobi, cewa ku ci waɗannan yayin da kuka yanka su, illa ma yutla alaikum, banda abinda ake karanta muku haramcinsa, banda waɗanda ake karanta muku haramcinsa a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda a baya aka karanta muku haramcinsa, a yanzu kuke jin karatun haramcinsa. Nan gaba ma lokacin da ayat ta sauka, akwai wasu ayoyi da suka biyo baya wanda suka yi bayanin abubuwan da aka halatta wa bayi da abin da aka haramta musu. Don haka yutula din nan ya kunshi baya, ya kunshi halin da ake ciki, ya kunshi nan gaba. Saboda haka abin da aka riga aka karanta musu a baya, wato ayoyin da suka sauka gabanin saukar wannan aya ta cikin suratul hajji, da kuma abin da nan gaba ayoyin da za su sauka da shi a cikin wannan alkur'ani, ko wanda annabi sallallahu alaihi wasallam zai karanta musu a cikin sunnarsa,
duka ya shiga ƙarƙashin illa ma yutla alaikum. In banda waɗannan dukkan abin da baya cikin abin da aka karanta muku haramcinsa to ya halatta gare ku yi amfani da shi, wanda yake nuna maka abin da aka halatta maka na dabbobi wanda za ka ci sun fi yawa akan abin da aka haramta maka, domin shi abin da aka haramta maka har ma za a iya karanta maka shi a ƙididdige maka shi a ce banda kaza banda kaza banda kaza, yana iya lissafuwa. Amma wannan sai dai a baka shi a dunkule a ce wa uhillat lakum bahimatul an'am, a baka shi a dunkule saboda shi wannan su suke da yawa wanda aka halatta maka kaci ba shi da limit, kamar yadda Allah subhanahu wataala bayan ya faɗi nau'in mata da aka haramta mutum namiji ya aura cewa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku abinda ba waɗannan ba, an halatta muku duka waɗanda ba waɗannan ba, saboda su waɗanda aka haramta ɗin a ƙididdige suke za su lissafu, amma waɗanda aka halatta ɗin su waɗannan su suke da yawa ba za su lissafu ba. haka nan ubangiji subhanahu wataala yake cewa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turitum ilay, ubangiji ya bi muku bayanin abinda ya haramta muku daki saboda shi haram takaitacce ne. Ubangiji subhanahu wataala ya yalwata wa bayinsa, sai ya zanto abinda suke haramun kaɗan ne, abinda yake halal shi yafi yawa. Haram a cikin abubuwa da Allah yake haramtawa su ne kaɗan, amma kuma shedan ya fi jan mutane zuwa ga kaɗan ɗin, sai ya ɗauki hankalinsu daga mai yawan, sai su kasa haƙuri da mai yawan, sai wannan ɗan kaɗan da Allah ce ya haramta shi ne kuma shedan zai ƙoƙarin jan su zuwa gare shi. To anan za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya kawo fi'ili mudari'i wa uhilla lakum illa ma yutla alaikum, illa ma yutla fi'ili ne mudari'i, dan ai maka tambihi kan cewa ana san koyaushe ka rika halarto a kwakwalwarka da zuciyarka irin abin da aka haramta maka, dan gudun kakka fada a cikin abin da aka haramta maka. Daga cikin abin da aka haramta maka akwai mushi da duk abin da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba, Allah subhanahu wata'ala ya haramta maka cinsa. Hakanan a cikin dabbobin ni'ima an haramta mushi, ko da kuwa dabban ni'ima ce, ko da kuwa raƙumi ne ko saniya ko akuya ko tinkiya ko rago, duk wanda zai mutu a ciki wannan an haramta maka duk da yana daga cikin bahimatul an'am. Hakanan an haramta maka kai farauta lokacin da kake cikin ihrami. Duk wanda ya sa ihrami haramun ne yayi farauta. Sannan kuma haramun ne a yi farauta saboda shi, wato a farauto saboda shi. Idan farautowa aka yi kawai aka bashi ba dan shi aka yi farautar ba, ya halatta ya ci. Amma wanda zai je ya kamo farauta saboda kawai yana da bakin alhazai, to haramun ne alhajin ya ci wannan farautar. Aura kaga koda dabba ce da take cikin dabbobin ni'ima wanda aka halatta maka, an haramta maka lokacin da kake cikin ihrami. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Haka matukar kuna cikin ihrami an haramta muku wannan abun farauta. Hakanan an haramta muku kullu dhinabin min as-siba, dukkan wata dabbar daji da take da fika, dukkan wata dabba mai farauta da take da fiƙoƙi irin na farauta. In fiƙoƙinta ba na farauta bane, ba ta farauta da su, wannan ba a haramta ta. Amma in fiƙoƙinta na farauta ne, su take kama abun farautarta, to wannan ba a cinta. Hakanan kullu dhi makhlabin min at-tayr, hakanan dukkan wani tsuntsu da yake da kumba ta farauta, ke da wannan zarazaran faratan wanda yake farauta da su, irin su shaho, irin su hankaka, su shirwa, waɗannan duk an haramta cin su saboda wannan. Hakanan an haramta alfawasiq, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe su duk inda aka gansu, fil hilli wal haram, a cikin hurumin makka ne ko a wajen hurumi ana iya kashe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su, daga ciki akwai alfara, akwai bera, akwai kunama, akwai al-ghurab hankaka, akwai al-hudayya shirwa, da kuma al-kalbu al-aqur da kare wanda yake mai cizo. Waɗannan duka haramun ne mutum ya ci su. da abinda aka yi umarni da a kashe shi, to haramun ne a ci shi. Wannan ka'ida ce daga cikin ka'idoji al-qawaidul
kullu ma umira bi qatlihi fa yahrumu akluhu inda an ce a kashe shi haka nan kullu ma nuhiya an qatlihi fa yahrumu akluhu duk abinda aka hana kashe shi shi ba haramun ne kaci saboda ka kaga kwado an hana kashe shi masu cin kwado sai su daina ba a yadda a kashe kwado ba annabi ya hana kashe kwado na har rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qatl ad-dafadi akwai hadisai da dama da suka zo akan wannan saboda haka kaga abinda aka ce kakka kashe shi kaga ba zai yi ba kaci sai ka kashe Allah subhanahu wataala ya bayyana sashin waɗannan abubuwa da ya haramta illa ma yutla alaikum a cikin suratul an'am Allah ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah bih Allah subhanahu wataala ce qul kace la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu a cikin abin da aka yi min wahayi ban ga wani abu da aka haramta ba ga wanda zai ci illa an yakuna maitatan sai dai abin da ya zanto mushe ne ko da an halatta cinsa in ya zama mushe ba za a ci ba aw daman masfuhan ko jinin da ya kwarara shi ma wannan haramun ne aw lahma khinzirin ko naman alade fa innahu rijsun Allah ce to wannan shi kazanta ne a gushe shi aw fisqan uhilla li ghayri Allah bi ko kuma abinda aka yanka shi ba da sunan Allah ba to shi ma wannan haramun ne mutun ya ci shi to waɗannan wani sashi ne na abinda Allah subhanahu wataala ya haramta a wannan aya ta kasance a cikin suratul an'am sura ce makkiya a ƙarshen suratul an'am a cikin suratul ma'ida tana daga ƙarshe-ƙarshen surorin da suka sauka ga annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina Allah subhanahu wataala a cikin ta yace hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wama uhilla li ghayri Allahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusub ubangiji subhanahu wataala ya ambaci waɗannan nau'ukan dabbobi da Allah subhanahu wataala ya haramtawa mutum ya ci ko da kuwa asalinsu an halatta cinsu shi ne ce hurrimat alaikumul maitatu an haramta muku cin mushi waddamu da jini wa lahmul khinziri da naman alade wa ma uhilla li ghairi llahi bihi da abinda aka ambaci sunan wani Allah aka yanka wal munkhaniqatu da dabbar da aka shaƙe ta har ta mutu wal mawquzatu da wacce aka bige ta mutu wal mutaraddiyatu da wacce ta gangaro ta fado ta mutu wanda tsihatu da wacce aka tunkure ta da ƙaho wata ta tukuye ta da ƙaho ta soke ta mutu wama akala sab'u da dabbar da naman daji mai farauta ya ci illa ma zakkaitum sai abinda kuka riska kafin mutuwarsa cikin abinda aka ambata kuka yanka shi wato sawa'un shaƙe ta aka yi ta galabe ta amma bata mutu ba aka riske ta aka yanka ta ko kuma al-mawquzatu an bige ta mota ta bige ko babur amma bata mutu ba aka yanka ta wal mutaraddiya ko ta fado da kan wani guri mai tsawo kan dutse ko kan gini ta fado aka same ta dare bata mutu ba aka yanka ko wacce wata ta tunkuye ta aka same ta aka yanka ta da ranta to wannan duka yana karkashin illa ma zakkaitu haka nan wama akala sab'u da wacce naman daji ya fara ci in an same ta da ranta bata mutu ba aka yanka duk illa ma zakkaitum ya koma gare su duka bisa tafsiri mafi inganci wa ma zubiha ala nusubi da abinda aka yanka wa gumaka shi ma wannan an haramta muku cin sa kaga shi an fitar da shi daga illa ma zakkaitum saboda shi babu abinda za a yarga an yanka shi kuma a ce a yanzu zaka je kai masa wani saddabar ya dawo halal ba zai dawo halal ba al-allamatu ash-shanqiti a cikin adwa'ul bayan ya nuna cewa wanda ya ce wannan ayar da take cikin suratul ma'ida ita ce ubangiji subhanahu wata'ala yake ishara gare ta illa ma yutla alaikum Allah ce wa uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum an halatta muku cin dabbobin ni'ima in banda abinda ake karanta muku
wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka kawo wannan ayar da take cikin suratul maida suka ce kamar fadar Allah hurrimat alaykumul maytatu wad-damu ila akhir al-aya suka ce wannan shine Allah yake nufi da illa ma yutla alaykum al-imam ash-shanqiti yace a'a wannan ba zai zama bayanin da Allah yake ishara zuwa gare shi ba domin ita ayar da take cikin suratul maida ai ta zo ne daga baya tunda ita suratul ma'ida ita ce karshe-karshen abinda aka saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina ba a cikin ta ne ma ayan nan al-yawma akmaltu lakum dinakum take ba saboda kaga ashe ba zai yi ba ayar da ta sauka a cikin suratul hajji wannan aya ce makkiya a ce ko kuma ma ka ce aya ce madaniya tana magana ne akan aya ce madaniya tana magana akan wani abu da aka farlanta a Madina to amma dai ta gabaci suratul an'am to kaga ba abinda bai zo ba za a yi maka wato reference da shi ba abinda babu shi abinda yake nan shi ake cewa ka koma ga abu kaza da aka nuna maka ko aka gaya maka amma ita lokacin da ake wancan bayani illa ma yutla alaikum wannan aya ta cikin suratul an'am bata sauka ba yace to kaga ba zai yiwu ba a mayar da kai zuwa ga wani abin da tukunna ma bai sauka ba a ce illa ma yutla alaikum tare da cewa tukunna ba a fara karanta musu wannan ayar ba sai yace abinda ayar da ake ishara zuwa gare ta ita ce ayar cikin suratul an'am qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu wacce muka karanta ita ce ake mayar da mutane zuwa gare ta domin ita aya ce makkiya da ta sauka a makka to amma ina ganin wannan kuskurantarwar ba dole bane ba dole a ce wanda ya ce ayar suratul ma'ida tana karkashin illa ma yutla alaikum ba ya zanto yayi kuskure domin a lugar larabci shi mudari'i in aka yi amfani da mudari'i shi mudari'i yana daukan alhal wal istiqbal yana daukan yanzu abinda ake karantawa yanzu da abinda za a karanta nan gaba saboda ka illa ma yutla alaikum zai dauki ma'anar abinda aka karanta muku ko ake karanta muku yanzu tunda ya riga ya sauka kamar ayoyin suratul an'am ayat suratul an'am da kuma abinda za a karanta muku nan gaba saboda haka kaga in an ce wannan ayat cikin suratul maida ita ma ta shiga karkashin illa ma yutla alaikum bai zama kuskure ba saboda kalmar yutla din nan tana daukan abinda ake ciki da kuma abinda zai zo nan gaba haka nan ya kunshi dukkan abinda sauran surorin alqur'ani suka yi bayani na dabbobin da aka haramta sawa'un sun sauka gabanin saukar wannan ayar ko sun sauka bayan saukar wannan ayar hakanan ya kunshi duka abinda yazo a sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna haramcin sa koda kuwa bayanin haramcin sa bai zo alqur'ani karara ba kamar hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Muslim da waninsa suka rawaito annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya harumu kullu dhinabin min as-siba wa kullu dhi mikhlabin min at-tayr dukkan wata dabbar da take farauta da fiƙoƙinta haramun ci a ci haka nan dukkan wani tsuntsu da yake farauta da kumbarsa haramun ne a ci wannan kaga sunna ce ta zo da wannan ka'ida dunkulalliya wanda a ƙarƙashinta abubuwa da yawa za su shiga ciki ibn ashur shi ma yake fadar magana kwatankwacin wannan yake cewa an zo da fi'ili mudari'i li yashmala ma nazala min alqur'ani fi dhalika mimma sabaqa nuzul suratul hajj an zo da fi'ili mudari'i dan ya kunshi abin da ya riga ya gabata kafin saukar wannan sura ta hajji bi annahu tuliya fi ma madha wa lam yazal yutla da abinda aka karanta a baya kuma har yanzu ake karanta shi wa yashmalu ma asa an yanzilu min ba'du ya kunshi abinda nan gaba ma zai sauka kamar fadar Allah subhanahu wataala ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham wadannan dabbobi da ainihin mushrikai suka haramta wanda baya daga cikin abinda Allah subhanahu wataala ya haramta musu to duka bayanin yutla illa ma yutla alaikum zai shiga cikin nan Allah subhanahu wataala ya ce fajtanibur rijsa min al-awthani wajtanibu qawla az-zur ku nisanci kazanta ta gumaka kuma ku nisanci qawla az-zur maganar ƙarya bayan ubangiji subhanahu wataala yayi kwadaitarwa akan girmama dokokin Allah sune hurmatullahi abubuwan da Allah subhanahu wataala ya doka akan su na umarni da hani da kuma abinda ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta na ibada
Allah subhanahu wataala ya nuna cewa girmama waɗannan abubuwa shine zaman lafiyar dan adam, shine kuma alkhairi gare shi, alkhairin da ba zai iya musuntuwa ba a duniya da lahira. To nan sai kuma ubangiji subhanahu wataala ya biyo baya da yin umarni da a nisanci gumaka, a nisanci kuma qaular zur, maganar ƙarya, domin kadaita Allah subhanahu wataala da kore masa dukkan wani abun bauta ba shi ba, da maganar gaskiya tana daga cikin manya-manyan dokokin ubangiji. Manya-manyan dokokin ubangiji tabbatar da kadaitakarsa da kore masa wani abin tarayya, da kuma girmama wato da kuma gaskiyar magana, da kuma nisantar ƙarya. A nan za mu ga Allah subhanahu wataala ya haɗa su guri guda, fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur. An haɗa su guri guda domin shirka ita kanta wata ƙaryar ce, domin mushriki abinda yake cewa gunkinsa ya cancanci a bauta masa, kaga babu ƙarya da ta kai wannan. saboda haka shi kansa shirka ƙarya ce wacce take ba kankanuwa ba, kamar ubangiji subhanahu wataala yana cewa ku nisanci bautar gumaka wanda ita ce kololuwar ƙarya, sannan ku duka ƙarya ko wace iri ce. ubangiji ya ce fajtanibur rijsa min al-awthan, ku nisanci kazanta min al-awthan ta gumaka, wato ku nisanci bautar gumaka, domin bautar gumaka kazanta ce. yana daga cikin kuma kazanta ku yi yanka domin gumakanku, ko ku yi yanka a inda ake bautar gumaka, duk wannan yana daga cikin kazanta. min anan da take cikin wannan aya fajtanibur rijsa min al-awthan, min dinnan malamai sun yi sabani kan tantance nau'inta, min ce li bayanil jinsi, ko kuma min ce lit tab'id, ko kuma min ce li ibtida'il ghaya. wacce irin min take anan? min ce dan a bayyana jinsin abinda ake hanawa, tunda Allah ya ce fajtanibur rijsa, ku nisanci kazanta. to dan a bayyana maka kazantar da ake magana akanta, sai aka ce min al-awthani, ana magana kazantar gumaka, sai zama bin din na libayanin jinsi ce, jinsin kazantar da ake maka magana akanta anan, ba kazanta ta bayan gida ba ko wani abu, a kazanta ta gumaka. kaga wannan libayanin jinsi kenan. kuma kace litab'id ce, kama a ce fajtanibur rijsa, ka nisanci kazanta. daga cikin kazantar kuma akwai ta gumaka, daga cikin kazantar da ake nema ka nisanta akwai ta gumata, ko kuma a'a cikin gumaka akwai kazanta. ba duka gunki sha'aninsa yake kazanta ba, wato ba shi gunkin gaba ɗaya ne kazantarsa, kazantar shi ne bautarsa, kazantar shi ne sa shi a matsayin abokin tarayya ga Allah subhanahu wataala. amma in aka tattara maka tattakin gumaka, aka ce gashi kai ciko da su, za ka yi cikon wata bolarka da su, ko za ka kaga shi suna da amfani nan, kaga ba ka kazanta ne ba za ka yi ba. to shine wasu da dama daga cikin malaman tafsiri sun ce min din da libayanil jinsi ce, wato ubangiji subhanahu wataala ya ambaci kazanta, sai kuma yake gaya maka jinsin kazantar da yake magana, shine al-awthan, ar-rijsa min al-awthan. wannan shine mafiya yawancin malaman tafsiri abinda suka fassara min din nan suka dauke ta bayanul jinsi ce, kamar ibnu jarir al-tabari da ibnu kathir da shankiti. al-imam as-sa'idi ma yana cewa shine ra'ayin mafiya yawancin malaman tafsiri. amma shi kansa as-sa'idi da wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa a al-tab'id ce, tana nufin wani bangare ne. suka yake cewa wal zahir anna min huna laysat li bayanil jinsi, ba tana nufin bayanin jinsin abinda aka yi a kasantar da aka umarce ka nisanta bane, kamar yadda yawancin malaman tafsiri ko da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa. wa inna ma hiya litab'id, ce a nan ana gaya maka wani bangare ne. yace wa annar rijsa amun fi jami'il manhiyatil muharramat, ce Allah subhanahu wataala ya haramta dukkan wani abu da aka haramta rijis ne, kazanta ne. duk wani abu da aka haramta kazanta ne. fa yakunu manhiyan anha umuman, da aka ce fajtanibur rijsa, an hana ka dukkan wani abu da aka haramta. sai kuma aka kawo aka ce wa anil awthani wa min al awthan, haka nan wani bangare daga cikin kazanta shine akwai gumaka. saboda haka shi gunki anan wani bangare ne aka faɗa,
na shi al-rijsa din kazantar. Ibn Atiyya yana ganin cewa in ka ce min ce litabidiyya ka bata ma'anar ayar, domin ma'anar ayar anan tana nufin gaba daya a nisance shi, kai kuma in ka ce a wani bangare ake nufi, kamar ka rage wa ayar karfinta. to shine Abu Hayyan yake cewa a'a, Abu Hayyan al-Andalus yake cewa a'a, ba a rage wa ayar karfinta ba kuma ba ta ma'anarta ba. yace domin ar-rijs anan ana nufin bautar gumakan, don haka aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin tabi'ai kamar Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, suka ce rijsa min al-awsan ana nufin bautar gumaka. ce fajtanibu ar-rijsa min al-awthan, kamar Allah ya ce wayi fajtanibu min al-awthan ar-rijsa wa huwa al-ibada, ku nisanci kazantar da take tare da gumaka shine bauta musu. yace li anna al-muharrama min al-awthan inma huwa al-ibada, domin abinda aka haramta shine bauta musu din. yace baka ga cewa ala tara annahu yutasawwar isti'malul wathan, baka ga cewa za a iya amfani da gunki ba fi bina'in wa ghairi dhalika, wajen ayi gini da shi ko wani abu irin wannan, mimma lam yuharrimhu ash-shar'u, abinda shari'a bata haramta ba. yace to kaga ashe in an ce wani bangare take nufi ta min din, to ba a bata ma'anar ba. kamar a ce gunki yana da bangarori daban-daban, daga cikin bangarorin da ake wato umarta kuku nisanta shine abin da ya shafi bauta masa. Banda bauta masa ma da duk abin da zai bayu zuwa ga yaduwarsa, kamar sassaka shi da sai da shi, duk wannan haramun ne. Mutum ko baya bauta wa gumaka haramun ne ya rika sassaka su, ko baya bauta wa gumaka haramun ne ya rika sana'ar su, domin ga musulmi musamman mu a kasuwanni za ka ga, musamman kasuwar kurmi, za ka ga mutum musulmi ne amma kuma ya sassaka gumaka wai ya ajiye saboda wai arna suna zuwa sai. Arnan nan wani in ya zo ya saya bauta masa zai yi, kuma ko ba komai ba, ko da ba bauta masa za a yi ba, haramun ne ka sassaka abu mai rai, haramun ne ka sassaka wani mutumi ko ka sassaka wata dabba ko wani tsuntsu, wannan haramun ne. inda za ka sassaka kwale-kwale, haka wani babu ka sassaka gida, ka sassaka itaciya, wani duk ba laifi, kana iya yin wannan. amma zanto kana sassaka wani abu mai ruhi, wani haramun ne. baya halatta ka sassaka dan adam ko ka sassaka dabba ko ka sassaka tsuntsu, wani duk baya halatta. saboda haka ko da ba bauta musan za su yi ba, to baya halatta. ballantana arna din nan wasu na iya saya su je su bauta masa. da akwai waɗanda suke kaddasa dukkan wasu abubuwa irin wannan. wani yana zuwa zai ga gunkin ya yi masa kama da wani abin bautarsa, sai ya ga cewa ai na gida ma bai kyan wannan ba, so haka sai canza, tunda abubuwan nasu ba hankali ne a ciki ba. saboda haka sai ga ai ga wani na Afirka nan yafi wanda yake ajewa a ofishinsa, da haka sai ya dauke wannan ya canza. don haka haramun ne yin wannan. wasu suka tafi akan cewa min huna libtida'il gaya, wato ubangiji subhanahu wataala yana cewa fajtanibur rijsa min al-awsan, ku nisanci duk karanta tun daga kan bautar gunki. wato ana so a nuna maka tun daga kololuwa shine bautar wani Allah, har zuwa kuma kazantar da take mafi kankanta daga cikin nau'ukan kazanta. saboda wasu suka dauke ta min ce libtida'il gaya, an fara maka daga mafi kololuwar kazanta, ce min al-awsan, sai ce wajtanibu qawlan zur. don haka dukkan wani abin da ake bautawa, wani sassaka da ake bautawa kazanta ce. kazanta ce ma'anawiya ba hissiya ba. wato ba dan ka taba ba za a ce ka taba kazanta sai ka wanke hannunka, ko rigarka ta shafi wani gunki a ce rigarka ta taba kazanta sai ka je ka wanke gurin. a'a, kazantar shine bauta mata da ake yi, ko abin da ake kudircewa dangane da ita ba ana jingina mata, wannan shine kazantar. kamar da Allah ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. kaga da kace mushrikai najasa ne, ba ana nufin dukkan wani arni shikenan jikinsa najasa bane. in kana tafiya a kasuwa, wata arniya ko arni suka dan shafe ka, kuma ka zo gida ka wanke jikin ko ka wanke tufafinka, ba haka ake nufi ba. najasa ce ma'anawiya, najasa ce ta ma'ana aqidar da suke tare da ita aqida ce mara kyau, aqida ce mummuna, aqida ce ta kazanta.
wannan shi ake nufi to haka shi ma al-awthan abinda ake nufi kenan wannan shine abinda malamai suka faɗa dangane da ayar da ta yi magana akan giya ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan a ƙarshe aka ce rijsun an faɗi giya da caca da gumakan rantsuwar kibau na rantsuwar neman sa'a ko na neman sa'a al-azlam Allah ce da gumaka da su rijsun kazanta ne to kaga anan an faɗi caca an faɗi giya sannan an faɗi gumaka an faɗi kibau da neman sa'a duk aka ce kazanta ne kai da kanka kasancewa caca wannan da ake kazanta ba hissiya bace kazanta ce ma'anawiya dan ka taba abin da ake caca da shi ba ce ka taba najasa ba haka nan gumaka su ma kazantar su ba hissiya bace haka nan kibau da ake neman sa'a da su ma kazantar su ba hissiya bace to haka ita ma giya kazantar ta ba kazanta bace ta najasa kamar yadda wasu suke ganin kamar in giya ta taba guri to najasa ta taba dan akwai wanda suke tambaya akan hotelallika ana shigar da giya wani lokaci takan zuba akan kafin a iya sallah akai wannan babu komai saboda giya ba abin nan bane ko alcohol da ake rubuta a cikin wasu turarurruka ce akwai alcohol a cikin alcohol na ce akwai alcohol to akwai giya kenan to kenan yanzu ya halatta ka fesa turare da aka ce akwai alcohol babu komai saboda ko alcohol din ne ba wai ba inda aka ce najasa ce kamar ba haya ko fitsari da ire-iren wannan babu inda ake nufi haka saboda haka anan da Allah ya ce rijs yana nufin kazanta ne ta fuskar aqida ko a dauke su ana bauta musu ba Allah ba za mu tsaya anan saboda lokaci yayi abinda muka faɗa ne Allah ya ba mu lada wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh